Ya zai kai sab sab ka zo mun me ya faru fatin nan mata sun zo sab ya ma su je aji an kira sallah fa wani irin abu da Allah wani irin na san an kira sallah mana ka gani kai bari amma mu ji mana Allah sanin la'asar kaga an kira fa ba sai mu da ni wani ko azaba ni ba sai mu da sai ma la'asar da ba haɗu sallar la'asar in ya wuce ka ya wuce ka kenan ka gani wani ko dai mu haɗu ba musulmin bane a'a mu ji haɗe ka asaran ka ne kai asaran ka ne يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون